Takaitaccen tarihin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan asalin jihar Kano ne ta arewacin Najeriya, na sauran 'yan takarar da ke da miliyoyin magoya baya a sassa daban-daban na ƙasar, inda ya riƙe gwamna har sau biyu baya ga sanata na tsawon wa'adi guda da kuma ministan tsaro a lokacin mulkin Olusegun Obasanjo. An haifi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a 21 ga watan Oktoban 1956 a garin Kwankwaso da ke ƙaramar hukumar Madobi ta jihar Kano. Ya kuma yi firamare a garin Kwankwaso baya ga sakandare a Gwarzo. Kana ya je Technical College gabanin samun karamar difloma da kuma babban difloma a kwalejin kimiyya da fasaha ta Kaduna. Yayin da a shekarar 1982 da kuma 1983 ya samu digiri a kwalejin Mandel Science. Kana digirin digirgir a jami'ar Laboro cikin 1985 duk a Birtaniya, yayin da ya samu PhD a jami'ar Sharda da ke Indiya. Kwankwaso mai shekaru 66 da ke gogewa a fasahar ruwa ya yi aiki shekaru 17 ga ƙarshen ma'aikatar ruwa gabanin tsunduma harkokin siyasa a 1992, inda ya rike mukamin gwamnan Kano sai a shekarar 1999 zuwa shekarar 2003, inda ya rike mukamin gwamnan Kano a 1999 zuwa 2003, kana kuma daga shekarar 2011 zuwa shekarar 2015, yayin da ya rike mukamin sanatan Kano da tsakiya daga shekarar 2015 zuwa 2019. Kwankwaso yana da mata guda da kuma 'ya'ya shida, ciki har da Mustapha Kwankwaso da kuma Al-Amin baya ga Aisha Kwankwaso. Kwankwaso ya rike mukamin ministan tsaron Najeriya daga shekarar 2003 zuwa 2007 ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo. A shekarar 2014, yayin zaben fidda gwani na jam'iyyar APC, Kwankwaso ya zo na biyu, ƙasa da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da ƙuri'u 974, yayin da Atiku Abubakar ke biye da shi da ƙuri'a 954.